shiru. Ko ba ku ci amanar kowa ba ya zama amanar ilimi kuka ci, kawai ta ishe ku lalace. A kashe malami a birnin Kano irin Malam Ja'far ba wanda zai iya magana, kowa na jin tsoro ka a taba shi, kowa na jin tsoro. Kun ci amanar malaman sunna, sai Allah ya karya ku. Shi yasa ga kunan ba wanda ake ji, kuma so kuke a ji ku. Ba wanda ake ji. A kashe malami irin malamin sunna a Kano, shi kenan. Ko bunsuru aka kashe wanda ya kai rika da sanayya irin sanayyar da Malam Ja'far ya a Kano, ba za a zauna lafiya ba. A ce akwai bunsuru wanda ya shahara, a yi mishi kisa irin wadda aka yi Malam Ja'far a Kano. Amma wai su sun yi shuru, suna jin tsoro. Kwankwasa na haɗu da shi lokacin nan za a yi jana'izar, na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Abinda na gaya Kwankwasa kenan, dukkansu sai da suka tsorata ranar. Duk malaman da ke Kano sai da suka tsorata, dukkansu. Ku je ku tambaye, sai da suka tsorata. Ce Mala Albani ya dubi Kwankwaso, na ce mun ga saƙonku, za ku ga namu. Duk sun tsorata. Matashi kwaya ɗaya hudu ba kwaya ɗaya Mala Abdulwahab ya kira shi kamar zai danne shi. Abdullahi Gadan Kaya yanzu ya zama PhD holder daga Sudan. Abdullahi Gadan Kaya shine limam masallacin Malam Ja'far. Ya hudu ba Mala Abdulwahab ya kira shi, kai kana hauka ne, kana so a kashe ka ne, kai shiru, kana sake jin ka kai magana wannan. Shi Ja'far da aka kashe shi asara yi, ba izza bace, ba daukaka bace. Nan kashe Abdullahi Gadan Kaya ba izza bace, ba daukaka bace. Me rayuwar ta tsinana bayan Malam Ja'far din? Wallahi zaunar da Abdullahi suka yi, Malam Abdulwahab kamar zai turmishe shi, kana hauka ne, in kama kan kashe kafa, ka ji shiru, kada sake jin ka kai hudu ba wannan, ba haka ba za mu sauke ka. Allah ya kiyaye. Gashi nan kuna jin limami ne miƙe jama'a, gwamnatin kafirci ce za a fita a yaƙe ta yi hudubar juma'a, wai sai a ce wannan ya saba ta farkin ahlus sunna. To wai ahlus sunna za su yi, sai ku zauna a rinka tsince ku kamar kaza a giri. Ka san kaza a girin aka ce gobe jajibari ta mafi nauyi, da an zo sai ta durƙusa, sai ta miƙo fuka-fukan, wai gani a kama ni, ba jayayya. Allah ya kiyaye. Gashi ne yake cewa Allahumma la'anhu la'anan wabila, Allah ka tsine mai tsinuwa mai yawa, waqzihi khizya